Duniyar na akwai daɗi amma wani wurin ya fi wani wurin daɗi. Wato ka san mene tuna lokacin da nake cikin Bangkok cikin birnin India. Ina Indian policy na lokacin kafin gina taya. Wasu 'yan mata sun kai 88 suka zuwa lokacin da suka ce suna sona. Biasa 53 may riyan laki. Da gaske ke ga maka wannan? Kai Allah hini. Allah hini. Ina zuwa. A lokacin da zaka kasuwa na ce ba wata kowanne sai ta biya rofe 3,000. Hakan? Sannan zan amince. Da wannan tumbin naka? Kai baka san an fi yayin namiji mai tumbi ba? Ai an fi son namiji mai tumbi ai. Ai yanzu da tumbi yake ado. Yawa Magita ka ga da ni. Ba haka. Really, nigga? Bari mo in ƙara mata sanda ina zuwa.